Sannunku. Yawwa, sanninki. Dan Allah zan ɗan iya magana da kai? Biki ga mu biyu ne a nan? Ni ko shi? Ko biyu kuma? Ai ko uku na gani. Ahu haka ne, ashe ma Ali yana nan. Yawwa, ɗan farin nan dan Allah ina so mu ɗan yi magana da kai. Allah sarki in taso kenan. Ta so mu ɗan je gefe. Baba na fa ka bai kasuwa fa. Akwai wata magana na ke shirme. Oke ina jin kidan mata. Kana ji ba? Wancan mazaunin na ƙarshen nan. Ali kenan ya ake. Shi dama sunan shi Aliko. Shin gani ki faɗa min da Allah sauri nake yi. Yawwa, dan Allah number shi nake so ka bani saboda ina son mu yi wata magana da shi. Ni fa ban da number wancan amma bari in tambaye abokin mu. Me lasi? Ya ne Abdul? Da Allah dan zo ka ji. Okay. Ya kai ne Abdul? Kai ka ji wani shirme mai lasi. Wancan mara amfani wai number shi wai aka zo ne ba. Number shi kuma? Cikin me yake da number shi? Ko dai in za ku bani. Gaskiya mu ba mu da number shi. Allah ya sa ba yana da waya. So ka ga masu can ba? Kai bara ma dai in je da kaina. Aliyu. Na'am. Ali number ka nake so ka bani. Number na kuma? Naka baka gane ni bane. Na gane ki ma. Ba na taɓa yin aiki a gidanku ba? Yawwa, dan Allah ɗan ban number ka Tom. Shi kenan. Tom, na gode sai ka ji ni. Okay, to. Ali, I love you. Fatu! Kai. Allah ya kai da mu ga harawa, amma ga harawa ba damar ɗiba. Lafa ɗana. Kai, yin habal hubi. Sai, Inna ma amuru. me haka? Da ike na zo ta da ki ne ki sahur. Sahur? Ƙarfe 2 sauran zaka tashe ni je yi sahur? Wani damban zakara ne kuka na ɗauka asabaci ta. Ƙarya kai dai abin da ya kawo ka faɗa me ka ɗakin nan. Abuci haka. Lafa. Gaskiya ne. Kin ga magana ce ta kane mi da ki. Kuma da na sha wiwi saboda ya samu ƙwarfin gwiwa gaya ne. Wiwi ka sha ko? Wiwi na sha saboda in gaya miki gaskiya. Ba kya ban haƙƙi na a matsayinki na matata. Kuma rashin bani haƙƙin nan ne isa zan ƙaro miki ke iya wato abokiyar zama. Aure ko? Wiwi ka sha. Kenan caji kai. Caji ne da na sha ruwan wiwi. To bari in sauke maka. San dakata. Ni soja ne, yaƙi kawai na sani, amma zuciyata ta canza saboda soyayyarki. A zahiri ko sunanki ban sani ba, fuskarki kawai nake kallo, amma tunaninki ya addabi zuciyata. Dan Allah ki amshi soyayyata. Me nake gani haka? Fadila, me nake gani haka? Fadila, yau ke ce kike tsaye da namiji? Wallahi mama sabida kai ya biyo ni shi yasa an canza hanya kuma a hakan ma sai dai tare ni a nan gurin. Da kin san hatsarin da ake ciki? Haɗari? Haɗari mana. Wani irin haɗari kuma Hajiya? Ashir ne. Wane ne Ashirin nan ne? Yau ina so in san wane ne Ashir. Lalle yau sai na san wane ne wannan Ashirin da ya zama haɗari a gare ku. Wane ba.